Fa ana wata sai ga wata. Yanzu fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma KB International tare da shi da amaryarsa. Idan ba ku manta ba, cikin wannan sati da ya gabata, lallai fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wanda ake kira da KB International ya fito ya sanar da cewar lallai ranar Juma'an nan za a ɗaura aurensa tare da shi da amaryarsa Zainab Usman. Idan ba ku manta ba, ita dai wannan shekara da muke ciki ta 2025, lallai an samu jaruman Kannywood da dama waɗanda suka yi aure a cikin wannan shekara, waɗanda wasunsu da dama lallai suka ɓoye wannan aure nasu, wanda ba su fito suka bayyana shi ba sai bayan an ɗaura aure. Sannan mutane da dama suka samu labarin cewar lallai wance ta yi aure ko kuma wane ya aure. Abin da zai baka mamaki, da dai a kwanakin baya kowa ya san waɗannan 'yan masana'antar Kannywood lallai idan za su yi aure ba sa ɓoye ma mutane. Tun kusan saura wata ɗaya ko wata biyu za ka ga sun fara sanar da wannan abun a kafafen sada zumunta, kuma tun daga wannan lokaci za ka ga mutanenmu da dama suna fitowa suna musu fatan alkhairi akan wannan ƙudiri da suka yi na aure. Sannan mai wani shawarwari da zai ba su kafin aure, lallai zai fito ya ba su shawarwari ta kafafen sada zumunta. In wanda ke da ikon ya je ya gan su ido da ido ne, lallai zai je tunkare su ya ba su wannan shawarwari. To amma abin da zai baka mamaki shine wannan shekara da muka shiga sai abubuwan suka dinga zuwa bazata, wanda duk wani jarumi da zai aure ko wata jaruma sai ka ga sun ƙi fitowa su bayyana wannan abu sai bayan ɗaurin aure sai a je shi kwatsam. Domin idan ba ku manta ba, fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lokacin da zai ƙara aure ya auri fitaccen jaruma a masana'antar Kannywood mai suna Aisha Humaira, to lallai shi ma wannan aure ya yi shi ne auren sirri wanda shi ma bai bayyana ba. Sannan ita ma Aisha Humaira lallai bata bayyana wannan aure nata ba, wanda shi wannan aure shi ma an ji shi ne kwatsam kawai. Wannan abu ya ba mutane matuƙar mamaki, tunda ana ganin cewar lallai Aisha Humaira da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mutane ne fitattu wanda ake gani ko da ba su sanar domin 'yan uwansu 'yan masana'antar Kannywood ba, za su iya sanarwa domin 'yan siyasan da suke tare da su. Inda kowa ya san mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara tare da Aisha Humaira duk inda za su shiga a faɗin Najeriya har da ma ƙasashen waje tare suke zuwa, tare suke dawowa. Duk wani waƙoƙi da za su yi lallai suna yin shi ne tare. To amma kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara an sha fitowa ana ba shi shawara cewar lallai ya auri Aisha Humaira, amma kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bai taɓa fitowa ya nuna cewar ya karɓi wannan shawarar ba. Kuma ko da wani lokaci 'yan jarida idan suka tambaye shi menene tsakanin shi da Aisha Humaira, lallai suna soyayya ne ko zai aure ta ne, sai nuna cewar lallai babu wani soyayya na aure tsakaninsa da ita. Ita dai tana aiki ne a kan cikin kamfaninsa, a haka dai suke barin wannan magana. Ita ma ta ɓangaren Aisha Humaira idan an tambaye ta abin da take cewa kenan. To amma ko da wani lokaci ita gaskiya ce, kuma har abada ta wuce ƙarya, kuma dole ita gaskiya ko an ɓoye ta sai ta bayyana da kanta. Tunda yanzu lokacin wannan ɗaurin aure an ji shi an ɗaura shi ne kwatsam ba tare da mutane ma sun sani ba. Duk da haka dai a wancan lokacin da aka ɗaura wannan aure an samu mutane da dama waɗanda suka fito a kafafen sada zumunta inda suka dinga ƙorafi cewar lallai su ba a yi musu adalci ba. Ta yaya za a ce bikin waɗannan mutane taso guda biyu amma a ƙi fitowa a sanar da su, sai a ɓoye musu wannan al'amari, wanda kuma dama abin kirki shi ake bayyanawa, abin mummuna lallai shi ake ɓoyewa. Tunda ana ganin lallai ɗaurin aure abu ne na farin ciki, to lallai bai kamata a ɓoye shi ba. Kamar shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wannan aure dama aure nashi na uku ne, ba na ɗaya ne ba na biyu ba, kai na huɗu ne ba ma na uku bane ba. To kaga ko bai kamata a ce lallai ya ɓoye ba. To amma duk da haka a wannan lokaci Aisha Humaira ta fito ƙuru-ƙuru inda ta ba masoyanta haƙuri cewar lallai fa wannan aure
ya zo ne ba da ta domin ga ka sassafe ka shigo hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai yau ran talata 26 ga watan 8 na wannan shekara ta 2025 daga ina ka zo ne? Na zo daga unguwar rijiyar lemu. To me ya kawo ka hedikwatar 'yan sanda Banfai? Na ji ana bawa ana yan daba suna tuba za a ba su jari da sauransu, to shine ni ma sai na kawo kaina na zo na ce ni ma na tubabbu ne a sani cikin masu abin nan tuba don a taimaka musu da jari. Da 'yan sanda kana shigowa suka kalle ka suka ce kai wai dan daba ne ka tuba, me suka ce maka? Cewa suka yi ni ba dan daba bane ba. Ba kai kama da 'yan daba? Kama kuma da 'yan daba ba. To yanzu da farko kai dan daban ne ko ba dan daban bane? Magana ta Allah ni ba dan daba bane kuma bai taba yin daba ba. To me ya kawo ka kuma ana neman wanda za su tuba harkar daba su aje maka, bai kai me ya kawo ka? Wallahi ina neman a tallafa min ne, ni ina da sana'a amma ta tsaya kuma ba ni da yadda zan yi, ga yara a makaranta an koro min su gida, ba ni da yadda zan yi, tension abubuwa sun dame ni har na fara tunanin wasu abubuwa daban waɗanda za su canza min halayyata. Kamar me da ka fara tunani? Ina tunanin in fara kirkirar wasu abubuwa na aikata laifi. Kamar me da me? Kawai zan zauna in yi captioning in rubuta in fidda shi, saboda kawai ina da sanin irin waɗannan crime ɗin da nake tunanin na yi karance-karance a jikinsu na irin novels na littattafai na da ne karatu a kansu. Kamar me da me kake, za a ce kamar kana ta'amali da miyagun kwayoyi, me da me kake sha? Ni ba na shan wasu kwayoyi, ba na shan wani abu. Ba na shan wasu kwayoyi. Me sana'anka? Sana'ata kafinta ne. To kai ba za ka yi tawakkali da yanayin da Allah ya barka a ciki ba, ka yi fara tunanin aikata laifi ko kuma zuwa ka gabatar da kanka a matsayin dan daba? To zuciyar ce idan na kwanta ko zan kwanta, irin tunanin da suke cika min zuciyata da irin abubuwan da zan zauna in zama ni kadai ina ta tunani wanda suke damuna na rashin babu. To kai kana da lafiya? Ina da lafiya. Kana da karfi? Ina da karfi. Ka taɓa zuwa asibiti? Na je kai ba za ka gode ubangiji ba ga kai da karfi da lafiyar kama a yanayin da kake ci? Alhamdulillah. To wannan abu kuma shi fasinan ne daban, domin ni zillin zuciyar abin da take aikata mun ni shine kawai ba zan iya abin nan ɗinta ba. In na tsige na cire, kuma banda tasbihi da nake yawan yi, akwai kawai shi dan dai yana yawan yi min zungurin zuciyata. To amma kai baka tunanin cewa yau idan ka ce wai za ka je ka aikata laifi, baka san cewa karshen alama kasa ba? Wannan haka yake, na san da haka. To kai yanzu me za ka kiyaye, musamman tun daga zuwan ka nan ma ka ma zo ka yi ƙarya ka ce kai dan daba ne, aka ba gane ka daga kallon fuskar ka aka ce baka kama da wani dan daba ba, kai ba za ka canja tunani ka wallafa ubangiji ko ba sannan ka yi addu'ar kuma Allah ya cire ka da duk yanayin da kake ciki ba? To tabbas duk da na zo akan maganar dan daba, to amma na zo da wannan point din ne, ni na taho da dogaran in fito in faɗi ni fa ga a yadda nake, kuma ina son a saka cikin rukunin irin waɗanda ake bawa tallafin nan, nima a tallafa mu. Kawai ba ni da wani tunanin da zan yi yanzu in nema wa kaina in ban da in biyo ta wannan hanya nake ganin za ta fi. Amma ya magana aikata laifin, akwai har yanzu wannan tunanin ko ka kawar da shi? Akwai ɗan sanda da na samu wanda ya yi min wasu hudubobi, Allah ya saka mar da alkhairi, ya yi min wasu abubuwa waɗanda sun taɓa zuciyata, kuma da yana faɗar su sai ka ce ma ya shiga zuciyata, ya san ma me yake damuna, kuma ya sauko da ni na ji na samu gamsuwa sosai a tattare da shi. To amma ina roƙo a taimake ni dai a tallafa mu, a yi min wannan tallafin. Amma tabbas ɗan sandan nan ya yi min wa'azin da na ji daɗinsa. Hakika wannan bawan Allah ya saka mar da alkhairi. To Allah ya kama fita. Amin, dan sai da su, amin.